shi wannan bayan Allah AA Rufa'i mai siyan duniya ba comedy yake ba yana da matsalar kwakwalwa na dan ga wani wannan ne dan bayani daga bakin wani akan Alhaji wannan bawan Allah Bill Gates ko yana fadin cewa lokacin yana yaro yana da matsala yana da samu yana da rashin lafiya wanda mahaifinsa yake taimaka masa kuma tunda mahaifin ya rasu aka daina taimaka masa so a maimakon ku fito ku kuna fadin irin wannan magana dinga yawo da shi ana content da shi ana kara tagayyara shi ɗan uwansa ko kuma su masu yin content da shi din domin likes da followers din su wato mutane akwai gidadawa akwai jakai akwai marasa tunani a duniyar nan wai wannan bidiyon nan da muke yi da wannan bayan Allah AA Rufa'i sai adalci mutum bai da lafiya sai kun kara likita shi sai kun kara wayewa wannan hauka ne wannan rashin tunani ne duk wanda ya wannan magana ba gida je ne bai san meye rayuwa ba wannan shawara ce amma ba na tanda cewa yada shin da ake a social media iya wannan shirman ana masa dariya wai abu ne na jin dadi Alhaji Rufa'i Bill Gates ba shi da wayar ma da zai iya daukan kansa ko kuma account din da zai yi wani abu ya posting dama ce kawai Allah ya kawo saboda waɗanda suke neman wannan daman a TikTok na su samu daukaka ko su samu trending wallahi suna da mugun yawa miliyoyin mutane ne amma da kuɗin su da time din su sun spend amma ba su samu ba yau ga wanda bai da waya bai da account din amma yana trending kusan 3 days yanzu kusan ba wanda ake posting kamar shi so ni a shawarce za ku yi amfani da wannan daman kafin ta tafi kada ku tsaya kuna tunanin cewa ai saboda kaza yana da rashin lafiya ana kaza no a shawarce yanzu wanda kuke tare da shi za ku yi neman account number ku dora a screen ɗinku ku nemi masa gudunmawa ko in ce taimako a online saboda waɗanda suke yake burge su ko da kun yi tunanin cewa ana amfani da rashin lafiyarsa amma waɗanda yake burgewa za su iya bada gudunmawa mai naira 1 mai naira 10 mai 20 mai 100 mai 1000 mai miliyan 1 ma za a iya samu dama ce da kuma nasibi so na tabbatar da mutane da yawa da suke social media suna ganin irin masu halitta worth done na wannan bawan Allah kuma suna amfani da halittarsu wajen neman suna halittarsu wajen neman kuɗi halittarsu wajen neman mai sunan shi tausayawa so duk abin da kake boyewa waɗannan mutane yanzu na tabbatar muku da cewa a cikin waɗanda suke amfani da halittarsu tun daga kan ƙasar waje zuwa yanzu za ku yi mamakin abin da suka mallaka da kuma abin da suka samu albarkacin wannan abu sun ma daina ɓoye halittarsu idan ma halittar ba shi da kyan da za a iya gani wallahi sun daina ɓoyewa fitowa da shi suke kuma suna neman taimako kuma ana taimaka musu ko da a ce wanda suka yi wannan abin ba daidai ba ne Allah ne ya kawo to ku yi amfani da damarku wajen nema masa taimakon abin da zai iya yi wa kansa idan ma magani ne na wani abu da yake yi to za a iya amfani da wannan kuɗin wajen nema masa magani shawara ce idan har ta yi ciwo kuma yanzu dan an masa bidiyo duniya ta san shi ba wai wai rashin tausayi bane ba taimaka masa aka yi in duniya ta ƙara sanin shi idan da ba a yi masa bidiyon da ake masa da abin da ya samu yanzu ko ce wanda yake samu yanzu duk ba zai samu ba a yanzu idan na gaya muku alkhairin da yake samu yake kan samu sai kun yi mamaki amma wai ku a tunanin ku a ƙyale shi kawai a ɓoye shi ko wanda ya san shi ba abin da yake samu ku a tunanin ku shine daidai to a ta dalilin wannan bidiyon bari in gaya muku ɗan daga cikin abubuwan da ya samu akwai wanda na farko ƙungiya ce guda sun ce idan ma wani abu ne yake damun sa a kansa za su je za su yi masa za su ɗauki nauyi ko nawa ne za su kashe na biyu akwai wanda suka ɗauki nauyi ofis za su bude masa da PA da komai kuma kullum za su ringa bashi abin da zai kashe ofis inda nan ne ma mazauninsa inda zai ringa samun waje yana zama amma ku saboda tsabar jahilai ne ku da kikai marasa tunani marasa zurfin tunani sai ku zo kuna cewa wai ana masa bidiyo wai kaza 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 a yanzu alhamdulillah bidiyon da aka yi masa su ne suke ja masa nasarar da yake samu akwai wanda a lokaci daya set kwaya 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 30 kaya ya bashi set kwaya 30 kaya lokaci daya din kaya ya bashi wa'annan kaɗan daga ciki banda wa'anda kuma suna nan a ɓoye kuma ana nan ana kai shi asibiti ana nan ana duba lafiyarsa amma ku zo kuna shin alhaji waye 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 to duk wanda ya ƙarin wannan magana jakai kawai da kikai.